kawara sarki yonan aza sabon gasar kere sani ahma a ga wanda ya rawa wanda ya rawa ban bani kota ta musamman bari in fara akan sani ahma yanga da kere shi wa ya rawa ne yar uwa na sheda wa mai kiya ko ina zani ce da ke kin zamto rabin to kawai dan sarki na ji an ce ka hasani ahma ya rawa yau ka tara ta bara